Tauraron Kwankwasiya, tauraron Kwankwasiya, tauraron Kwankwasiya. Wannan shiri ne na gidan talabijin na Kwankwasiya Reporters zai ringa kawo muka a duk sati. A cikin wannan shiri namu za mu ringa tattaunawa da ɗaliban da suka amfana da tallafin ilimi a lokacin gwamnatin sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sunana Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, wanda yake ni ne president na Kwankwasiya Scholars Assembly. Kwankwasiya Scholars Assembly su ne waɗanda mai girma jagora lokacinsa ya kai su ƙasashen waje da gida suka yi karatu masu yawan gaske wanda yake sun kai mutum 6,000. Da kuma waɗanda suka amfana da tallafin ilimi karkashin gidauniyar Kwankwasiya wato Kwankwasiya Scholars. Kwankwasiya a madadin wayannan jama'a da wayannan ɗalibai da magabatansu da jama'ar Kano muna matuƙar godiya. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya saka da mutum. Haka kuma za ku ji yadda tallafin ilimin ya yi tasiri a rayuwarsu. Ina da Rabiu Musa Kwankwaso shi ya ɗauki na yi foundation a informatic, na yi diploma a informatic, na yi advanced diploma a informatic. Sannan ya biya mun kuɗi na tafi International University of East Africa na digiri. Sannan su kuma makarantar suka bani scholarship na masters, kuma suka ɗauke ni aiki a gurin a lokacin har na ban masters ina aiki tare da su. Kaga ni na dinnan dai da kake gani ne takarar gwamna a jam'iyyar AAP a jihar Kano. Rayuwar al'umma da kuma duniya gabaki ɗaya. Da na ɗauka ɗan gidan shugaban ƙasa da ɗan gidan gwamna shi yake zuwa ƙasar waje, amma yanzu na gano ashe ni ma zan iya zuwa. Zakari ma zai iya zuwa, honorable gali ma zai iya zuwa, duk inda ake zuwa za a iya zuwa. Abinda na gane kaga yanzu saboda injiniya sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ni na je umara sau 3 wanda shine sila. Na je Dubai ya kai sau 16, na je Egypt ya kai sau 5, na je Turkey sau 1, na je China sau 1. Ku kasance da Kwankwasiya Reporters TV domin samun wannan ƙayataccen shirin. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu ta sadarwa na zamani wato YouTube, Instagram, Facebook da kuma Twitter. Ku kasance da Kwankwasiya Reporters TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Kwankwasiya Reporters, muryar talaka.